شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Menene dalilin shar'anta azumi a wata kebantacce a kwana kebantattu kwanaki 30 ko kwanaki 29 tun daga hudowar rana zuwa faduwar rana aka hana mu ci aka hana mu sha aka hana mu jin dadin rayuwa aka sa mu kame harsunan mu da abubuwa da dama da suke kewaye da wayannan kwanaki. Shin menene dalilin menene hikima a cikin wannan al'amari? Sani abu na farko da ya kamata ya fara zuwa ranka shine sani babu wani abin da Allah ya yi shi ba tare da wata hikima a cikin sa ba. Hakika akwai hikimomi masu yawa a cikin ware wata guda da sunan azumi. La'alla hikimomin mu iya fahimtar su, wasu kuma su boye mana. Kamar yadda wasu malamai suke faɗa, azumi yana daga cikin hanya ta samun kusantar Allah subhanahu wataala. Ga mai azumi yana iya kokarin kiyaye harshen shi, karawa daga yin bauta, karawa daga yin aiki da dai abubuwa da dama wanda za su kai shi kusanci ga Allah subhanahu wataala. Wannan idan muka duba wannan wata babbar hikima ce daga cikin hikimomin da yasa aka shar'anta mana azumi. Shi yasa muke kiran azumi da makaranta, ake kiran watan Ramadana da makaranta. Abu na biyu wanda ya kamata ya kasance na farko shine tunawa da cewa fa kai bawa ne. Kai bawa ne to tabbas akwai mai mulkarka, akwai wanda kake bautawa, akwai wanda yake sama da kai, akwai wanda yake kai shine mai kai. Kai kaskantacce ne a gurin sa. Akwai wanda idan zaka roke shi dole ne sai ka kaskantar da kanka, wanda yake saman ka. Wannan yana daga cikin abubuwan da azumi yake tunawa dan Adam. Azumi yana tuna mana cewa ba tabbas akwai wanda ya isa da mu wanda zai ce mana yi biyi da wanda zai ce mana bari mu bari. Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa'annan azumi ne a cikin wa'annan kwanaki domin ya tuna wa bayinsa cewa fa lalle su fa bayi ne a gare sa. Shi yasa ya ware wa'annan kwanakin, aka hana ci aka hana sha, sannan kuma aka hana a duk wani abu na jin dadi a cikin wa'annan iyayinan azumi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ayyukan bayi na ibada duka nasu ne, sai dai azumi na wani ni kadai nake iya bada ladan sa. Hikima ta uku da zaka iya lissafa ta a cikin hikimomin shar'anta azumin watan Ramadana akwai samun takawa. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum ay la'allakum tattaqun. Domin ku samu takawa, ku samu tsoron Allah, ya zamana cewa an yi aikin domin neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin hikimomin shar'anta azumi. Sannan azumi yana gyara zuciya. Azumi yana sanya zuciya ta yi kwadayin neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Hanya ce da take nuna godiya ga Allah subhanahu wataala da ni'imomin da Allah ya yi mana, da ni'imomin da Allah ya yi wa bayinsa domin su ƙara gode masa a cikin wayannan kwanaki masu albarka. Hanya ce ta barin abin da Allah baya so, hanya ce ta barin duk wani abin da kasan Allah baya so. Alhamdulillah idan azumi ya zo duk wani abin da kasan Allah baya so muna kokarin kiyayewa, wanda ba mu kiyayewa malamai suna ƙara tunatar da mu. Wannan yake nuna mana cewa azumi musamman na watan Ramadana hanya ce da take iya kubutar da mutum daga barin abin da Allah subhanahu wataala baya so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisin shi yake cewa يا معشر الشباب من استطاع منكم الباعة فليتزوج. وان ديكي دا داما يا أزمي وان دباشي دا داما تو فايا ديكي أزمي دو من كاريا چي غا إدو ينا حنا متن يا أبن دباشي نبا. أزمي ينا سن ياو متن يا غجي سر رنسا يا غجي ين أبن دا رنشي يكيسو سبو دا مي سبو دا كان هين أزمي غاشي دي نمسو چي كتاري أما كاي كزا أما سي كجا عرانك آآ كان نيشي سبو دا مي سبو دا إنا أزمي. Wannan yana daga cikin hikimomi da Allah subhanahu wataala ya shar'anta azumin watan Ramadana akan su.
wayannan ba su kadai bane hikimomin bal Allah subhanahu wataala shi kadai ya sanya wa hikimar da yasa ya shiranta wannan azumi masu albarka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayinsa masu kankan da kai masu kaskantar da kai masu koma zuwa gare shi wayanda kuma za a karba daga gare mu assalamu alaikum wa rahmatullah